Zanga-zanga biyar da 'yan arewacin Najeriya suka yi kan matsalar tsaro. A ranar Talata ne mazauna wasu yankuna a jihar Katsina da ke arewacin Najeriya suka fita kan tituna domin nuna ɓacin ransu kan hare-haren 'yan bindiga, abin da ya jawo mutuwar wasu daga cikinsu. Aƙalla mutum biyu ne suka rasa rayukansu a ƙaramar hukumar Malumfashi yayin zanga-zangar bayan jami'an tsaro sun buɗe wuta, kamar yadda mazauna yankin suka shaida wa BBC. Zanga-zangar na zuwa ne bayan wani hari ranar Litinin da ya jawo kisa da kuma sace kusan mutum 20 a yankin. Fusatattun matasan da suka fito zanga-zangar sun toshe babbar hanyar Funtuwa zuwa Katsina, inda suka dinga nuna gazawar gwamnati wajen kare rayuka da dukiyoyinsu. Katsina na ɗaya daga cikin jihohin Arewa maso yammacin Najeriya da suka fi fuskantar hare-haren 'yan fashin daji masu garkuwa da mutane, da ɗorawa mazaunan ƙauyuka harajin kayan gona. An sha yin irin wannan zanga-zanga a jihohin makwabtaka kamar Zamfara da Kaduna da Neja, wadda mazauna yankuna ke kukan neman ɗauki daga hukumomi. Mun duba wuraren da aka yi irin wannan zanga-zanga kan matsalar tsaro a baya-bayan nan da kuma dalilin da ya sa mutane ke ɗaukar matakin yin ta. Zanga-zangar mata a Zamfara. Jihar Zamfara na makwabtaka da Katsina, kuma ana ganin ayyukan 'yan fashin daji na baya-bayan nan ya faro ne daga can. A watan Agustan shekara ta 2025, ɗaruruwan mata tsofaffi da masu sharawa suka gudanar da zanga-zangar lumana a Gusau, babban birnin jihar, sakamakon ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga. Matan, waɗanda suka fito daga garin Jimrawa na yankin ƙaramar hukumar Ƙauren Namoda, sun koka kan yadda suka ce 'yan bindigar na ci gaba da addabar su ta hanyar sace mutane, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito a lokacin. Zanga-zangar matan na zuwa aƙalla mako biyu bayan wasu zanga-zanga biyu da aka gudanar a birnin na Gusau, bayan da masu zanga-zangar suka yi iƙirarin cewa hare-haren 'yan bindigar sun kashe fiye da mutum 100 a ƙauyukan Mada da Ruwan Ɓaure da Fegin Baza da Lilo da kuma Bangi. Ƙaramar hukumar Ƙaura na Moda na daga cikin ƙananan hukumomin jihar da hare-haren 'yan bindiga ke ci gaba da addaba. Mazauna jihar sun ce rashin hanyoyi masu kyau na kawo wa jami'an tsaro tarnaƙi wajen isa yankunan, lamarin da ke baiwa 'yan bindigar damar cin karensu babu babbaka. Zanga-zangar Save the North a ranar 10 ga watan Disamban shekara ta 2021, wadda ta yi daidai da ranar 'yancin ɗan adam, gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya suka taru a dandalin Unity Foundation da ke Abuja domin kokawa kan matsalar tsaron. Masu zanga-zangar sun yi amfani da ma'udai iri-iri kamar Save the North, Northern Lives Matters, Enough is Enough, domin jan hankalin duniya kan kashe-kashen da 'yan fashin daji na masu iƙirarin jihadi ke yi a jihohin arewacin ƙasar. Jami'an tsaro sun yi yunƙurin tarwatsa su da farko, amma daga baya aka ƙyale su suka shiga cikin dandali kuma aka hana su fita daga cikinsa. Ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya zanga-zangar, Zainab Ahmad, ta ce sun fita ne domin abin ya ishe su. Mun zo ne mu faɗa wa gwamnatin Najeriya cewa Arewa na zubar da jini kuma abubuwa sun ishe mu haka. Mun gaji da binne mata da maza da yara saboda kashe-kashen 'yan fashi. Sai mazauna Malumfashi. Garuruwan da ke cikin ƙaramar hukumar Malumfashi mai makwabtaka da jihar Kano sun daɗe suna kokawa game da hare-haren 'yan bindiga. Wannan ta sa a watan Yulin shekara ta 2024 suka fusata kuma suka tare manyan hanyoyin Katsina zuwa Funtuwa da Malumfashi zuwa Kano da Marawar Kankara zuwa Katsina domin nuna ɓacin ransu. Yanzu haka akwai ɓarayi kusan 300 a garin Bindigau da ɗan Kartau. Wallahi yanzu haka ɓarayin suna can. Yanzu akwai gawar fiye da mutum 12 da muka kasa ɗaukowa saboda su, kamar yadda wani mazaunin yankin ya shaidawa kafar yaɗa labarai ta DCL Hausa. Sun gallabe mu, ko noma sun hana mu yi. Abin da muke nema shine gwamnati ta taimake mu, in ji wani mutumin. Zanga-zanga a Musawa da Matazu. A watan Agustan shekara ta 2023 ma, al'ummomi a ƙananan hukumomin Musawa da Matazu na jihar Katsina sun gudanar da zanga-zangar lumana domin nuna rashin jin daɗin su kan taɓarɓarewar matsalar tsaro a yankunan su. Mutanen yankunan ɗauke da kwalaye sun yi ta rera waƙoƙin kira ga gwamnati ta kawo musu ɗauki. Mutanen yankin sun koka musamman kan yadda 'yan bindiga ke ci gaba da sace mutane domin neman kuɗin fansa. Wani mazaunin garin ya shaidawa BBC cewa 'yan bindiga sun addabe su ba dare ba rana, inda suke sace mutane da dukiyoyinsu. A wannan karon har da mata a cikin mutanen da suka halarci zanga-zangar ta lumana. Sai kuma zanga-zangar Gwanin Gora. Yancin Gwanin Gora na ɗaya daga cikin unguwannin da ke yawan yin zanga-zangar da kan kai ga toshe hanyoyi saboda nuna ɓacin rai game da hare-haren 'yan bindiga. Ɗaya daga cikin irin waɗannan zanga-zangar ta faru ranar 20 ga watan Yunin shekara ta 2021, inda suka toshe babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja. Babban abin da ke jan hankali game da zanga-zanga a Gwanin Gora shine datse ɗaya daga cikin manyan hanyoyi mafiya yawan zirga-zirgar ababen hawa a Najeriya, kasancewarta ta haɗa manyan biranen ƙasar biyu. Masu zanga-zangar sun ce sun ɗauki matakin ne bayan mahara sun kashe mutum ɗaya a garin nasu tare da sace wasu 21 kwana ɗaya kafin haka a Kakau da Gwanin Gora. Su ma mazauna yankin unguwar Magaji sun rufe hanyar a daidai yankinsu, wadda ke da yawan matafiya. Dalilin da ya sa muke yin zanga-zanga: a mafi yawan lokaci masu